Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar kullum sunana Kabiru Ishaq, mai gabatar da shirin taskar gidan magani Habal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau a ɗan taƙaitattun bayanai da zan yi, zan kawo bayani akan amfanin da zoɓo rodo yake da shi ga lafiyar ɗan adam. Babu shakka zoɓo yana da manya-manyan fa'idodi a jikin ɗan adam, amma a taƙaice ana amfani da shi domin daidaita matsalar hawan jini. Wanda yake fama da matsalar hawan jini zai iya amfani da zoɓo rodo domin kawar da wannan matsala. Amfani na biyu, zoɓo rodo ana amfani da shi wajen daidaita matsaloli masu alaƙa da zuciya, ma'ana ciwon zuciya. Zoɓo rodo ana amfani da shi domin kawar da matsalar rashin narkewar abinci a cikin mutum. Akwai rashin lafiya da dama waɗanda take iya faruwa da mutum duk sanda ka ci abinci, abincin nan zai ma ƙabe-ƙabe a ciki ba zai narke ba. To insha Allahu idan ana shan wato jiƙaƙƙen zoɓo rodo za a samu sauƙi daga wannan matsalar. Amma a kula sosai, zoɓo rodo mafi yawa yana da tsami, mafi yawa yana da tsami. Sabida haka duk wanda yake da matsalar ulcer sai ya taka tsantsan wajen shan wannan zoɓo rodon. Sai ka san yanda za ka sha ba tare da ya yi tsamin da ya cutar da kai ba. A taƙaice ma'ana a tsula masa ruwa sosai insha Allahu. Yanda ake sarrafa shi shine ana daka zoɓo rodo bayan ya bushe. In yayi gari sai a zuba shi a tafasasshen ruwa, a matsa lemun tsami kaɗan, sannan a sa zuma gwargwadon yanda ake buƙata. Ina nufin idan kana buƙatar zuma da yawa sai ka sa ta da yawa, idan kaɗan kake buƙata sai ka sa ta kaɗan. Insha Allahu da zarar mutum ya duƙufa da shan wannan haɗin magani, to matsala ta hawan jini sai dai ka ce mata bye bye in Allah ya so ya yarda. A taƙaice kenan, sai kuma wani lokacin in Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.